Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafa da shi daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda masu sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi daga ƙasar ta Nijar akan wato batu na mataki da gwamnatin CNSP ta Birgediya Janar Abdurrahman Chani, shugaban majalisa shugaban ceton ƙasa kenan a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda ake masa take a wannan lokaci. Wanda babu shakka gwamnatin CNSP din yanzu haka ta ɗauki wannan mataki ne game da wato irin harare da suke fama da shi tun daga ƙasar ta Nijar zuwa Burkina Faso da ƙasar Mali. Sai dai babu shakka yanzu haka gwamnatin ta CNSP ta tabbatar da cewa za ta iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta kawar da ta'addanci a yankin Sahel din. Wanda babu shakka kasancewa yanzu haka gwamnatin Nijar din abin da matakin da ta dauka ba komai bane sai wato sababbin makamai da kuma wato ci gaba da iban jami'ai da kuma wato kawar da wato cin hanci da rashawa har da wato iban mutane don wato aikin soji da kuma sana'o'i har da kamfanonuwa da wato da wannan gwamnatin soji take kawo a ƙasar ta Nijar, wanda babu shakka shugabannin na ganin cewa rashin aikin yi da matasa ba su da shi da kuma wato wasu abubuwa ne ke jawo wato ta'addanci ke ci gaba da karuwa a ƙasar ta Nijar da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali. Amma yanzu haka gwamnatin CNSP din ta tabbatar da cewa ta gano mataki kuma za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki, kuma dukkan wanda ta kama to fa babu shakka za ta yi mai hukunci ne daidai da abin da ya aikata. Masu sauraro ƙarshen labaran da muke tafa da shi daga ƙasar ta Nijar, amma kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinga samun labaran mu zafafa da dumudumin su. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.